duniya labari ce wani na da ɗan kwabo wani bai damun juyawa. Kai malam yanzu keken nan ya yi zamzam Allah ya sa ta zo yan makarantar nan yan kwalho ba. A wa tasiri yana na ne. Allah ya biya tasiri. Inda ranka mai zamani, inda ranka mai lokaci. Babban yaro ya aka yi ne. Kwana biyu ka bata. Na larabe dan wake. Yau ko can din ne da. Yau ba ke za ka yaran dan tebulla. A'a gaskiya da ba na ba manya haye keken nan amma kai hakuri. To tunda kai dai muna tare da kai. Gaskiya al'amari ka san me kada wai na dawo ya ce kai za a yi wani abuwa ya wuce to shikenan yawa Allah ya taimaka Allah ya bashi ya rabu bari mu bashi yanka da kita yawa to yayi ya ga ni kwana biyun nan fa an dauken nan ma fa baya samu fa wallahi Allah kwala ne kawai suka dan yi wa garin rumfa ne shi yasa kawai wallahi Allah ko yanzu ya da ma mun gama cajin ma wai ina za a samu kuɗi ne ba wallahi sai dai kawai mu banya kawai in Allah ya sa mun dace kawai saboda gaba ɗaya garin nan ya cuta kayan cajin ma kusa kare can wajen ma me nake gani a wajen can keke ne ba je ka dauko mana shi ba a ba ga wani ba sai ba na rantsi da Allah da na kama yaro sai na da ke ha kawai aikin banza aikin wallahi da na kama yaro wallahi na fada na rantsi da Allah yawa ba kake ji anan ba ka shiga uku da ranka tun da ya zo ya karban min keke ya tafi wajen wata larai din kasu ya kai ne ta wani shigo mu ga yanzu nan naga inda ranka ya biya ra da gudu an sace maka keke keken nawa ka sace inda ranka tasi na neman ka tasi na neman subhanallah wata zai ne ofe yana nan tafi kenan kai inda ranka wallahi tasiri mai ofe sai neman ka yake inna lillahi wa inna ilaihi ni kalle yau dai kan na rasa yanda zan yi wallahi da ke ga kai inda ranka ya tafi na ke gida tafi na ke gida na ke gida tafi